yan uwa masu kallo barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan matsalolin da suke damun ido da kuma hanyoyin magance su. Dakta ya bada shawarwari da dama wajen yadda za a rabu da lalurar ido idan aka kula da hanta ko dakta, idan aka kula da hanta, sannan kuma ake cin wasu abubuwa da suke kara sanadaran inganta ido. Dakta barka da dawowa. Dakta kafin mu tafi hutun rabin lokaci kace akwai wasu abubuwa kuma na zamani da suke kara taba ido kamar hasken waya da hasken kwamfuta. Hasken waya kaga bayi da kyau kwata-kwata saboda yana kona hasken ido. Shi yasa kaga in mutum bai da lafiya in ya fita ido ko asibiti ka je aka sama magani za ka sa gilashi za a ce ma kakka kalli hasken rana saboda yana da karfi sosai. To duk lokacin da ba pressure ba abubuwan da suke wucewa ta idonka to aka samu karancin su to in ka kalli haske ma aka ga yana maka ciwo ne saboda lokacin idon bai zama yana da karfin da yadda ya kamata ba. To ya kamata a kiyaye maganan kallon waya a duhu. In za ka kalli waya ka kalla cikin haske, amma a cikin duhu dare ka dinga kallo gaskiya yana da matsala sosai a ido. Sannan haka na maganan kwamfuta ma shi ma mutum yana kallo a ido gaskiya yana da matsala sosai. So sannan kuma sai kuma ka san yadda za ka ci abinci, ka san anasir ghidha'iyya wanda ido yake so shi ma a dinga aika masa. Kuma daga ciki a dinga lura da hanta, kai ko pancreas baya aiki da kyau shi ma zai iya affecting yadda idonka zai zama. So sai kuma maganan kwayoyi da muka yi da ake ta yawan sha su ne suke zuwa sai su zauna cikin jini sai su yi kauri, daga nan za ka ga. Amma duk wani masu shan magani suna controlling hawan jininsu da shuga za ka ga suna complain din maganan ido. So saboda yana cinye idonsu gaskiya. To shi yasa mu muke hanawa mu ce a bar ɗabi'a ta yi hukuncinta insha Allah. A nan su dakta wa'annan cututtukan kamar shi kan ciwon sugan in ya daɗe a jikin mutum baya neman magani zai iya taɓa mai shi idon? Ko yana shan magani ko baya sha, inda yana shan magani ne na kwaya yake controlling da shi to akwai matsala. Because duk abin da shuga kafin ka karya in ka auna shi za ka ga bai kai kaman in ka ci abinci bayan ka gama ci abinci in ka auna kaga yana shooting. To kaga matsalan ita ce daga shigar da abincin ne ka gane matakin da ya kamata pancreas ya dauka baya dauka. Ka gane ko kuma su cells din ma za su zama ba sa amfani da wannan glucose din da ka tura. To sai a zo a samu damuwa. To shi yasa yana da kyau mutum ya kiyaye shan magani permanent, kowane irin magani ne bayi da kyau. Kuma shi yasa kaga mu gaba daya kaman magungunan mu duk abinci ne, abincinka maganinka. Yanzu kaman misali akwai abin da muke da shi wanda already ya riga an mixa ci an yi mixing dinsa a haɗe yake. So in mutum yana da matsala kawai za a bashi ne duk abin da zai dafa zai dinga sawa a ciki ne. To kaga zai rage dukkan wasu kaman LDL wani abun kitse da bai da amfani kuma zai taimaka yadda za a samu narkewan abinci a jikin mutum. Kuma shi ma jikin ana enhancing din shi saboda ya yi extracting abubuwa na abinci da ake tura masa da ikon Allah. So in mutum ya bi wa'annan maganan su kwamfuta su me ya kiyaye to insha Allah ana sa ran zai samu sauki. Kuma maganin da yake kara kashe ido shine maganin kamar Viagra. Maganin da ake sha wai saboda ƙara ƙarfin iyali. Duk masu sha za su gaya man suka ji za su ji nan ɗinsu ya yi nauyi, idon su ciwo, kai ciwo. To shi ma yana kashe ido sosai. So a kiyaye ba kaɗan ba. Ina fata Allah ya ƙara mana lafiya. Amin amin amin. Dakta da muka zo bayanin ido sai muka ce to sai mun haɗo da sauran abubuwan da suka shafi wannan gaba ta kai, shine sai muka ce za mu haɗa da ciwon kunne. Shi kuma yaya yake ya ake magance shi? Haka ciwon kunne ya danganta ne. Akwai al-iltihabat wanda za a ce wani cuta ne ya shiga. Akwai kuma toshewan hanyar da yake producing abubuwan da kunnen yake bukata. Don kunne ma yana da bukatunsa. Akwai ruwa da yake yawo a ciki, ruwan za ka gan shi kaman kalan bombita wani lokaci kuma kaman kalan daddawa.
to yana da ɗaci sosai, to wannan shi yake kashe dukkan wani ciwo. To in aka samu karancin ruwan a jikin dan adam to shi ma yana jawowa ka ji kunninka a bushe kuma ka dinga jin ciwon kunne. To shi duk ciwon kunne yadda yake yawanci in dai wanda yake fitar da ruwa ne yana zuzzuba haka to bacteria kila sun shiga ciki, wasu abubuwa da ba a so za su shiga. Amma in kunninka jikinka na da lafiya zai fitar da ruwan da zai poisoning din wa'annan. Shi yasa kaga ko kiyashi ya shiga cikin kunnen mutum to sai dai a ciro shi a mace, amma ba a isa a ciro shi da ransa ba. To akwai abubuwa da mutum zai ci ya dinga ƙara mishi lafiyan irin wannan, ya dinga kawo ruwan yadda ya kamata. Kamar yanzu kaga da yawa daga cikin malamai lafiya sun yadda cewa mushroom alfitrin rishi yana ƙara inganta wannan. Da Hausa ban san, da Fulatanci dai muna ce mishi kwanton. Wani abu ne za ka ga yana fitowa fari kamar lema, ana dafa shi a daji yake fita, so ana ce mishi mushroom ko kuma alfitir. Duk ana Laraba suna kiran shi alfitir. za a gan shi kamar lema haka, in ka yanka shi tsakiya za a ga kunne ne kawai. Sosai kuwa. Akwai abubuwa da suke ƙara lafiyan, inganta lafiyan kunne sosai, kuma man zaitun ma yana ƙara inganta lafiyan kunne sosai. Shi tsigawa ake idan an ji yana, amma ba kowane irin ciwo ba. Amma dai in ciwon yana ma mutum tsanani ka samu auduga sai a nika zaitun da gashi nan da suna tafarnuwa za a nika cikin yaran zaitun sai ka sa auduga sai ka dinga toshe kunne in za ka yi bacci. So insha Allah zai taimaka wa mutum sosai kafin ya je ya ga likita. In Allah ya yarda. To dakta, idan muka duba wannan har yanzu to mu kara mana a cikin kai mu duba batun hanci, duk da shi galiban ma sai dai mura wani lokaci ba a cika samun sa da cututtuka ba, sai kuma haɓo. Kuma ta yi haɓo ba lalle ba ne ya zama daga kwanci ba ne, ta yi ciwon kai ne, tunda shi ma dama mun ce in muka zo kan karkashin za mu yi ido da kunne da kuma kai, to sai na karo mana da hanci. To shi ma kenan dai kusan alamomin ciwo na kai ne suke saukowa a hanci a gansu. Abin da nake so in faɗa generally umuman, idan kanka na da lafiya ko idan kanka na da lafiya, supply yana tafiya daidai, to komai naka zai zama yana da lafiya. Wa'annan duka, especially in jihazul hadumi yana da kyau, yana tura abubuwan da ake so, to ba za ka samu matsala ba. Kuma ba kowane ciwon kai bane ake shan masa magani. Idan ka ji ciwon kai daga ta nan, to ka dubi maganan kila kaman baka hutawa. Baka hutawa, kuma kila nan akwai kitse yayi yawa, an samu jininka ya dan toshe baya wucewa yadda ya kamata. Shi yasa kaga masu hawan jini suke complain, sai su ce suna jin nan din su yana ciwo. To idan ka ji ciwon kai kuma a nan, in ba maganin isu Viagra nan ka sha ba, to karancin bacci ne. Karancin bacci ne. To in ka ji na gefe da gefe kuma, to shi ake kira suda. An samu karancin flowing na jini, to shi yake kawo wa'annan matsala. To shi duk sai mutum ya je likita ya duba shi za a iya wannan. Hanci kuma dama shi in dai akwai su gashin nan, komai yana tafiya daidai. Hanci shi ma yana kare kansa da kansa. Shi yasa kaga yanzu in kana so ka yi tsokana, in ka hau mashin ko ka hau mota ka sauke gilas kana gudu, sai ka fitar da hancinka waje, ya dauki wannan iskan na waje mai karfi. To iska yana zuwa mai karfi, za ka ga gefe daya ya toshe, zai toshe kansa. Shi yasa ai Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. So halittan dan adam ba sunna Allahi alladhi atqana kull shay. Yawwa, to duk wannan kana yanzu ko ai mun yi magana, ko tozali ka dauka zaka saba idonka, in ba ka rike idon ba da karfi ba kai saka saba, sai dinga rufe kansa. To shi ma haka hancinka, haka shi ma kunninka. Shi yasa Allah ya yi shi, bai yi shi kamar ya zama a buɗe straight ba. Duk abin da zai shiga, kafin ya shiga insha Allah, in dai ba bacci kake yi ba, ka cin mishi. To shi ma hanci, shi yasa aske gashin hanci ba kyau. Sosai filta ne. Dakta, wata ran wani nasu ya dan fito waje. In ya dan fito waje za ka iya dan rage shi. Amma kar a tuge shi duka. Mutum bai da gashin hanci, to kullum ya dinga samun ciwon kai
kuma ya dinga samun kaman mura kenan. Me yasa yanzu in kai face majina wani lokaci za ka ga har da dotti za ka ga kaman har da dotti na'am ba daga can ya fito ba ba daga can ya fito ba ya zo shiga hanci ya tattare shi ya kakkama shi sosai kuwa shi yasa me ake kiran tosono in ka cire tosono ba majina kawai za ka gani ba za ka gan shi ya koma baki yayi kauri ya mayi tauri yawwa kuma kaga da muke yara muna tuna za a ce mu kazamai ne in ka tona tosono wani lokaci har da ƙasa za ka ji yawwa to Allah ya kare mu amin to kusan ina ganin nan dakta ai mun gama abin da ya shafi bangaren kai musamman wannan ciwon ido da muka fara da shi sannan kuma muka zo muka duba ciwon kunne haka zalika kuma muka duba alakar shi ciwon ido da kuma ciwon koda sai wannan na hanta da kuma ciwon hanta yawa to anan dakta batun to ana nuna min da lokacin da aka diba mu shirin ya kare ina ganin to bari mu dakata anan sai dai kafin mu sallama da kuma su kallo muhimmiyar sanarwar mu ita ce domin tuntubar asibitin dakta za ku iya kiran wannan lamba 08186496665 wato 081 864966 sai kuma 65 ga waɗanda kuma sun fi ganin su rubutu a rubuce za su iya turowa ta shafin whatsapp na dakta ko in ce na asibitin dakta a wannan namba +2348039833595 wata ran da muke shirin kai tsaye wani mai kallo ya ce ina faɗan lambobin da sauri ana kasa ɗauka don haka na maimaita 00234803983355 in kira ne kuma sai a kira 08186496665 ko kuma a ziyarci shafin dakta na Facebook Chief Consultant BTMC ko kuma a duba wasu daga cikin shirye-shirye da dakta yake gabatarwa a tashar ta YouTube Bunkau TV. Haka zalika kuma masu amfani da shafin Instagram za su iya duba Bunkau Holistic domin ganin kyawawan abubuwa da nasihai da jawabai da shi dakta yake yi. Abin da dukkanin abokanan aiki musamman kuma shi dakta da ya kasance da mu a cikin wannan shiri ni da na gabatar nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.